Barka da zuwa channel ɗin Android Hausa Hints. Domin kasancewa tare da mu ku danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗora su da zafin su. Assalamu alaikum. Yanzu ba ta da bata lokaci ba za mu yi magana kan yadda za ka yi creating na text app, wato application wanda yake ɗauke da text ko wani littafi haka ko tarihin wani ko dai wani labari kamar yadda za mu gani a cikin wannan tutorial. So da farko ba tare da lokaci ba za ka taba create new project, sai ka sanya sunan littafin ko labarin. Kamar misali dai sai ina son ba da labarin Laila Majnun, so sai in sanya create. Kashi na yi creating. Da farko dama ka tabbatar cewa ka tanaji dukkan icons ɗin da za ka yi amfani da su, duk wani hoto da za ka yi amfani da shi da zama cewa kana da shi accept a cikin computer ko kuma a cikin wayarka. So bayan ka yi wannan activity, tashin farko za ka shiga activity. So idan ka shiga activity za ka ɗauki activity ɗin da kake bukata. Misali tunda mu za mu ba da labari ne, so za mu ɗauki custom page sai mu add. So custom page namu sunan custom page namu tunda za mu bari mu kasa shi kashi, za mu ba shi suna babi na ɗaya. So gashi mun sa mashi babi na ɗaya, subtitle, description duka ɗin mutane shi. So sai mu lallabo nan sai mu sa content, wato za mu sanya gundarin rubutu ke so. So anan sai mu ɗauko labarin mu, dama muna da shi already mun yi typing, sai mu ɗauko shi. So idan muka ɗauko shi gashi sai mu kwafe shi kamar haka. Da mun kwafe shi, tunda za mu jarabawa ne ba sai mun ɗauke shi ba, saboda haka gashi mun kwafo sai mu yi kwafin. Gashi mun yi kwafin sai mu koma a text, sai a zo sai mu pasting shi. Gashi mun yi pasting kamar yadda ake gani. So idan rubutunka normal yake za ga ya yi justifying, ya cika line, amma kasancewar wani ɗauko shi ne kuma ba mu yi editing ba, so kun ga abin da yake nuna. So anan sai ka zo sai ka ɗora wani hoto saboda ya ɗan ƙara mai da paging more attractive. So in baka da bukata za ka bar shi, ba dole bane, saboda haka sai ka taɓa wannan dots ɗin guda uku, sai ka taɓa wannan option ɗin na farko. So bayan ka taɓa shi za ka ga options na guda uku, general, advanced and all. Sai ka taɓa upload. A ƙarƙashin upload sai ka sa browse for an app ko an image. Shi kuma in ka taɓa browse page zai shiga cikin gallery naka, sai ka ɗauko hoton da kake so ka yi amfani da shi. So yanzu sai mu shiga nan, sai mu ɗauko hoton da muke so mu yi amfani da shi a matsayin hoton da zai ɗan ƙawata mana, ko kuma hoton da zai zama a saman abin nan, a saman shafin application namu. So yanzu za mu ɗauki wannan ne a matsayin hoton da za mu ɗora a wajen. So ga shi mun ɗauka, wannan shi ne hoton da za mu sanya. Ga shi mun yi uploading, so sai mu sa save. Ga shi ya hau. Saboda haka yanzu abin da ya rage mana, mun gama da shi content da wannan abu. Sai abin da za mu yi, sai mu sanya bango na shi abin nan ɗin, da shi ainihin abin nan ɗin na shi bangon activity din, wanda idan aka klikin shi zai kai ka zuwa ga shi wannan labarin da muka rubuta. So anan ba abinda zamu taba, kawai zamu taba iya wannan white image din, sai mu sa custom, sai mu dauko wani hoto wanda zai zama ne bangon, sai mu dora a wajen. Kamar yanzu misali zamu iya dora wannan, shi zai zama bangon application din mu, ko kuma ce bangon wannan labarin namu na kashi babi na ɗaya. Wannan shine bangon babi. So kamar yadda ake gani, to wannan kenan. Yanzu mun gama da page na ɗaya, sai mu kuma activities din still. Gashi mun dawo activities. So yanzu muna da buƙatar mu ƙara activity din irin shi, amma bai kona still, amma bai kona muna iya shiga team sai mu ɗan yi customizing, saboda this time around tun da musa activities da yawa ne, za mu maida shi in grid format ba irin wanda muka yi a baya ba. Saboda haka sai mu shiga nan wajen. Da muka shiga nan wajen sai mu shiga mu fara da navigation, mu canza header. Header shine hoton da ke fitowa a nan wajen, wannan instead of wannan blue din, to wanda kai replace ko kuma wanda ka sanya ke sunan shi, ko kuma shi ake cewa header image. So yanzu ga shi za mu ɗauko header image mu replace da wannan, shi za mu sa a matsayin header image namu. So this is our header image and it will change with update. Gashi ya canza. To wannan kenan.
bayan nan za mu shiga settings. A ƙarƙashin settings ba mu da buƙatar gyara komai is intact, yana yake haka muke son shi, ba mu da buƙatar canza shi. Za mu leƙa layout muga idan akwai abin da ya kamata ba. So anan layout din da mun ce grid muke son shi ba card ba. Ai wancan wannan muka yi card view ne saboda wannan activity area. So da haka yanzu za mu taɓa grid dan ya koma, za mu iya sanya wani button din a gefen wannan mate ko kuma a gefen wannan bangon abin nan din activity din nan. So yanzu ga shi mun yi a style colors ne, ba mu da buƙatar taɓa su. In kana da buƙata sai ka taɓa. A images ba mu da buƙatar ƙara wani images, mu ƙara ma application ɗin mu nauyi, muna iya barin shi haka. I think this is okay, muna iya barin shi haka. So wannan kenan a takaice. Sai mu koma activities. Da muka koma activities, idan muka koma activities sai mu taɓa shi dai still wannan abin nan din zamu da duplicating din shi ne, wato zamu ƙara wani activity din ne kuma irin wancan. Shi ma din anan babi na biyu ne, saboda haka zamu sanya shi ne kamar yadda muka sa wancan babi na biyu. So babi na biyu bayan masa babi na biyu ba mu da buƙatar description, kawai sai mu kanta cikin content sai mu sanya content inda zamu sanya, zamu shiga cikin inda muke copy labarin, sai mu copy din shi gashi, sai mu copy zuwa hoto na gaba. Ba complete labarin za mu sa ba tunda ai muna training ba, saboda haka sai mu copy shi gashi wani copy, sai mu sake shi a gashi mun sake shi kamar can bayan da muka sa hoto nan ma ya kamata mu sa. Saboda haka sai mu spacing, sai mu taɓa wannan dots ɗin guda uku, sai mu inserting hoto. Za mu shiga upload, sai mu taɓa browse, zai ƙara kai mu inda ya kai mu tara. Za ka sai mu zaɓi wani hoto wanda muke ga normal mu sanya shi, sai mu sanya shi domin sa. So da ya gama uploading sai mu save, sai mu yi exiting kenan. So yanzu mun gama da wannan, shi ma mun ɗora mashi hoto. So da haka yanzu sai mu shiga nan, sai mu taɓa white, shi ma sai mu customize din shi, wato bangon application bangon activity. Shi kuma usually ya kamata a ce mun samu portrait, rubutu yake a tsaye ba wanda yake kwance ba. So duk waɗanda muke sanyawa in kun lura kwance suke. So inda ya kamata kai amfani da kwantaccen hoto kai amfani da kwantacce, inda ya kamata kai amfani da tsaye wato wanda yake tsaye, so ka tabbata kai amfani da tsaye wanda yake tsaye. So gashi shi ma mun sanya, gashi yayi uploading, so mun sanya. Kenan I think wannan shine white image namu. Okay, portrait ya kamata mu sanya. Sorry, so sai mu sanya upload another, sai mu zaɓo wanda yake tsaye, wani hoto wanda yake tsaye. Za mu kuma sai mu kwafa, sai mu sanya. So ina jin muna da hotunan da ke tsaye a nan wajen, maybe cikin hotuna na tsaye. Okay, I'm coming. Za mu shiga cikin memo sorry, I have na ɗan yi mistaken na folder ɗin ne, instead of pictures sai na shiga memo pictures. So ga shi sai mu sa wannan maybe wannan shi ne white image namu na wannan activity. So da haka yanzu abin da ya rage mana ko sai mu hanta sai. So shi mun sai za mu kara activity, amma dai ba za mu kara maimaita shi ba live saboda abin da za mu ta maimaitawa, abin da muka yi shi za mu maimaita. Idan ma activity 10 za ta sa ta san process saboda haka za mu tsaya da. So gashi mun sanya su, mun ya sa activity, sai dai na yi mantuwa na sanya wannan feature image din na sama din nan da ake gani shi kamar wani bana ne yake zama a sama, ba clicking din shi ko kai clicking din shi ba abin da zai yi, kawai shi kwalliya ne. So za ka shiga team ne, sai ka shiga images, sai kai uploading na picture image. Shi picture image shine yake hawa a sama. Su kuma waɗannan su ne buttons ɗin wanda kai clicking zai bude maka labari. Kazalika kuma idan ka bude ta wannan sidebar menu ɗinka, shi ma duk wanda kai clicking a nan zai baka abin da kake bukata. So yanzu abin da ya rage mana mun yi customizing abin da muke so mu customizing. Da mu shiga global style, ba mu da bukatar canza colors. Mu shiga settings, ba mu da bukatar canja suna na application ɗin ko kuma wani abin nan. Sunan application ba mu da bukatar canzawa.
category ba mu da bukatar canzawa, description ba mu da bukatar karawa, package name dama kuma ba mu iya customizing din shi saboda su Andromo ba a customizing package ne. Shi kuma monetization kamar yadda muka sani dama shi ma sai waɗanda suka yi subscription ba 'yan kyauta ba, masu subscription ne kadai suke iya monetizing na application ɗinsu, wato su sanya talla su ma su samu wani abu na daga wahala ko kuma zufa ko kuma kokarin da suka yi na haɗa application ɗinsu. So yanzu abin da ya rage mana kawai sai mu sa build, sai mu saving changes ɗin da muka samar. Sorry ba mu canza abin nan ba mu canza ainihin icon na application ɗin ba. So default icon zai zama logon Andromo shine default icon na kowane application. So amma tunda muna so mu customize sai mu shiga kuma let's say mu photos, ina jin Laila Majnun din nan sai mu dauki sai mu anta shi a matsayin icon din. So kawai yanzu sai mu saving, sai mu building, sai mu installing, sai mu jarraba mu gani aikin da muka yi wanda yayi kyau kuma bai kyau. So bari mu building sai mu jarraba aikin. To a wajen building kamar yadda muka yi a baya, muka faɗa a baya cewa build an unlimited application sai waɗanda suka yi subscription ba yan kyauta ba kamar mu. Saboda haka za mu sa build limited app saboda yana da limit. Kaga building uku kaɗai suka bamu kuma da yayi 7 days za su cire shi daga saba ɗinsu. So haka ba za mu iya ƙara ganin shi ba kuma ko da ka install din shi it will be of no use, ba za ka iya amfani da shi ba. So for this reason bari mu click gashi mun yi clicking build on available, gashi kuma you have 0 builds left. Yanzu ba mu iya ƙara haɗa wani application a nan da ko kuma ba za mu iya ƙara building ko updating ko gyara wannan application. So wannan kenan, yanzu bari mu jira ya gama building mu downloading sai mu install mu ga abin da muka yi. So gashi ya gama sai mu sa download your app. So yanzu za mu download din, mu download sai mu duba. To kamar yadda ake gani gashi ya yi installing, sai mu bude mu gani, sai mu launching mu gani. Wannan shine application din. Wannan kamar yadda na faɗa word image ne baya da wani amfani, ko kai clicking din shi ba abin da zai ma. Wannan kuma ita ce sidebar din da nan ma za ka iya zuwa cikin duk content na application din ta hanyar clicking din shi. Gashi ya bude kamar yadda ake gani. So ga labarin mu kuma idan kuma ka haka bukatar kana iya shiga ta menu din. Kamar misali wannan sai ka taba ta babi na ɗaya, ko zai kai ka babi na ɗaya sai ka duba. Kazalika in ka koma baya ka shiga babi na biyu, nan ma dai zai kai ka babi na biyu kamar yadda ake gani gashi. Haka kuma in ka shiga babi na uku, nan ma zai kai ka babi na uku kamar yadda ake gani gashi muna gani. To wannan kenan a takaice. Thank you very much and have a nice day. Sai kuma wani kara. Domin ci gaba da samun videos makamantan waɗannan, kar ku manta ku danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa.